Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 14 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 4 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya mai lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyun hamayyar Najeriya na martani kan dakatar da Sanata Ningi. A Najeriya, jam'iyyun hamayyar kasar sun yi Allah wadai da matakin da Majalisar Dattawan ta ɗauka na dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon wata uku, bayan da ya yi wasu kalamai da ke nuna an cusa wasu kuɗi naira kusan tiriliyan 4 wanda ba a san inda aka nufa da su ba a kasafin kuɗin ƙasar na bana. Jam'iyyun hamayyar suna ganin ya kamata a fara gudanar da bincike kan batun tushen kuɗin don a tabbatar da gaskiya ko akasin zargin kafin a ɗauki matakin dakatar da ɗan majalisar. Matakin dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon wata uku da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka na ci gaba da shan suka, har ma bakin wasu jam'iyyun hamayya na ƙasar ya zo ɗaya wajen yin tir da lamarin. Jam'iyyarsa ta PDP ta bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na hana gudanar da bincike da yin balulluba da kuma yi wa 'yan Najeriya wuji-wuji ina gabas kan batun da ya bankaɗo. Jam'iyyar ta ce tana goyon bayan sanata nata game da matakin da ya ɗauka na yayata badakalar da yake zargin an yi, a cewar Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na Najeriya. Ya yi abin da ya dace wanda muke goyon baya a matsayinmu na jam'iyya, kuma na tabbatar da duk 'yan Najeriya na goyon bayan wannan korafi da aka yi, saboda irin wannan zalunci ne da ya durƙusar da Najeriya, in ji Ibrahim Abdullahi. A nata ɓangaren, jam'iyyar PRP na ganin akwai lauje cikin naɗi game da matakin dakatar da ɗan majalisar dattawan. Abdullahi Ahmad Wakili, wani tsohon ɗan takarar kujerar sanata na jam'iyyar a jihar Kaduna, ya ce maimakon majalisar ta kafa kwamitin bincike domin gano gaskiyar lamarin, sai kawai aka dakatar da shi na wata uku. Saboda haka mu a matsayinmu na jam'iyyarmu ba mu yarda da hakan ba, kuma muna kira ga duk hukumomin bincike da su gudanar da bincike. Jam'iyyar LP ita ma na nuna damuwarta kan matakin, inda kakakin jam'iyyar Dr. Yunusa Salisu Tanko ya ce suna tare da bayanin da Sanata Ningi ya yi, kuma suna kira da a yi bincike kan batun kasafin kuɗin. Lamarin da yana ci gaba da ɗaukar hankali tare da haifar da cece-kuce a Najeriya, kuma ana ganin nan an zura ido a ga yadda lamarin zai kaya. To idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa Paris St-Germain na shirin taya Marcus Rashford fam miliyan 80, kuma ƙungiyar ta ce a shirye take da ta rika biyan ɗan gaban na Manchester United da ɗan Ingila albashin kusan fam miliyan 500,000 a mako. Haka kuma PSG ɗin na son ɗan wasan gaba na gefe na Liverpool kuma ɗan Colombia Luis Diaz mai shekara 27 domin maye gurbin Kylian Mbappe, wanda ake sa ran zai tafi Real Madrid. A shirye shugaban Chelsea Todd Boehly yake ya sayar da Romelu Lukaku, wanda yake zaman aro a Roma, da kuma mai tsaron ragar Spaniya Kepa Arrizabalaga, wanda shi ma kuma yake zaman aro a Real Madrid, ga kungiyoyin gasar Saudiya a bazarar nan domin samun fam miliyan 100 daga cikin 'yan wasan. Masu nema wa Manchester United 'yan wasan sun fara rangadin manyan kungiyoyin Turai kafin bude kasuwar saye da sayarwa ta 'yan wasan, domin ta san 'yan wasan da za ta saya tun da wuri a bazarar nan. To duka takaitattun labaran duniyar a nan sai kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu dauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya mai lafiya, Dimokuraɗiyya TV.